عليكم. عليكم السلام. إنا سنوك. سنوك عليك. غداو. غداو إنا. أنا أقوى. لا جا. ما جا. لا جدًا. لا في هذا ولا في. ما هذا. وسنن كذا زور. أو سنن. دم يكذو ينزو. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا عندنا فتت إنا تو هكا نداو. هكا كداو. باب واني تككيان بياني. ني باما وانان شي تدامينو بإنا. تا. أبن دي فدامونا ينزو. كنغا يارنن غوبلا سكوما مكارنتا. ware da gaske to biyan kudin makaranta ya zama wajibi kuma kin ga ana kai yaran nan da kudin makarantar su ake kai su haka ne to wannan kenan abu na biyu kuma kin ga gidan nan da kike ciki mun yi da mai gidan ni da shi cewar gobe zai zo ya karbi kudin hayarsa ba zai yi ba eh ta ka san abin da za a yi a'a yanzu shawara zan baka a'a ka ci gaba da kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah zai biya maka bukatarka insha Allah rabbul alfarma annabi da alqur'ani alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam inda ka ci gaba da yi to ubangiji Allah zai biya maka bukatarka to alhamdulillah ina naji dadi kwarai da gaske kuma in Allah ya daga yanzu ma to zan je zan dora in Allah ya so ya yadda sai mu saurara mu ga kuma abin da Allah zai yi abin da yasa ne maka magana cewar ka ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda malamin mu shi ya sheda min yace min duk mutumin da yake cikin matsuwa na'am idan dai yana cikin matsuwa ne to idan ya kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to zai samu biyan bukata gaskiya ne zai samu biyan bukata insha Allah rabbul alfarma annabi da alqur'ani Allah ya mana mai kyau amin dan hasken Allah ya mana mai kyau dan zatin sa nagode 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 ba komai Allah ya hore maka amin Allah ya hore maka. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Ba su dawo daga Islamiya ba ko? Ba su dawo ba tukunna. To. Sai an ji maka dan za su dawo. To. Thank you.
لله وإنا إليه راجعون إنا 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 لله wanda ya mutsu takurar rayuwa ta shigo masa to ya fadi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ina roƙon ka da sunayenka kyawawa guda 99 wa'anda muka sani da wa'anda bamu sani ba Allah ka biya mun buƙatuna ka fidda ni daga cikin wannan halin da na shiga Allah kai ka san halin da nake ciki yau Allah ka fiddani dan matsayin annabi a gurinka dan soyayyar da kake wa manzanka dan soyayyar da manzanka yake maka Allah ka fiddani alfarmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya gama gidansa da ci da iyalansa da komai sun tattara sun koma can unguwatu kamar kabira in ce ku kan dade ku hadu bane mun dade mu hada kallan mu zamu kai shekara kusan 12 la ina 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 ai ina ce Alhaji Muhammad daga ya kai shekara 7 Allahu akbar tabbas zai kai shekara 7 Allah sarki shekara 7 har da wani abu ma iko sai rabana gaskiya ne dada ne da yanzu na sai ce ma kana shiga nan in ka zagaya baya Allahu akbar ga gidansa amma yanzu in ka binan din to ka binan din eh ka miki to masha ka je ka tarar da kona ta tarau to to ka kai hannun hagu to yi hannun dama to masha Allah to in kai tafiya daya biyu sai ka dan daga kanka za ka ga wani gida mai rila da fenti shuki to masha Allah an danyi wani zanen fari haka Allah sarki to daga sama tunan ne gidansa Allah da zaka daga abunan din sa Allah ya taimaka Allah ya taimaka Allah ya taimaka ina ne mun zo na da shi an yi haka arziki Allahu akbar mun yi tafiye tafiye da shi mun shiga cikin Lagos mun shiga wuce kwarai da gaske kasashen yammar nan mun yawo da shi kwarai kuwa ka san abun da kace an riga ka saba da mutum ayya zumunci ai gaskiya ne kuma gashi mutumin kirki ah Muhammadu sa so ban mu ji dadin tashin sa daga layin da anan baya kana bi ta nan baya kwarai kwarai kuwa nan ne to nagode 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 Allah saka da alheri Allah saka da alheri Allah saka da Allah Allah baya wa da Allah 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 baya wa nagode haka abba kuma nagode wallahi nagode madalla madalla الحمد لله ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم صدقة رسول الله نعم الله كيني مي سند كسو أكن وند كسو تبس إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون أين ما فاس زواجنا أي ورين إن نزم كوما ينزلنا الحمد لله الحمد لله
da zuwa. Yauwa, ina. Kai, kai, kai. Ina al'amarin Allah sai shi. Allah wannan. Allah. To, wato ina na fita. Na ji duk kofar gida. Duk kai wannan adda na ce. A tun na fita daga nan ma. Ai tunda na fita daga nan gidan na fara. Kake yi. Nake yi a zuciyata, nake yi a zuciyata. Da kyau, da kyau. Na je kofar gida. Zan shiga gida sai wani mutum ya tsaya to sai mun yi mun sallama muka gaisa ina gajiya ba gajiya to sai mun wata tambaya to sai na bashi amsa na fitar masa da komai da komai to ai ina ban shiga gida ba sai kawai naga mutumin nan ya sa hannu a aljihu kawai sai naga ya mun haka Allah dan nan to kin ga adda ba shakka Allah ya biya mu a haba ina a ta biya Allah ya biya alhamdulillah kai kawai sai ci to ga wannan asewa yara alewa lemo Allahu akbar nace a wannan ai yafi karfin lemo a yafi ai wannan yafi karfin lemo yafi yafi karfin lemo a kai jama'a to kin ga adda ko ada a ta biya to kaga to alhamdulillah ka san abin da nake so da kai a wannan kudi eh ka je ka sai mana kayan abinci to a wannan da gudu ka sai mana kayan abinci kap to abin da ba mu da shi to da nan gidanka da nan gidana to ka kawo mu to ka gane ko ka gane kuma ka biya kudin haya za a biya Allah ya da da biya kudin haya za a biya kudin makaranta na yara eh komai bazan taba ba ba abin da zan taba a ciki a to amma dai inna ai kya faɗa abin da kike so ki cike ma eh amma dai duk da zan faɗa dai amma dai ba yanzu ba sai ka gama a yanzu ma ai ke yanzu kin zama malama inna sai a kawo miki abin sadaka tun ina budurwa fa wannan malamin tun ina budurwa fa yake karanta mana yake karanta mana yake karanta mana kullun sai ya faɗi maganar nan kullun to yau dai gata mun ganta gata kuma gata mun ganta a Allah mai iko me za a taho miki da shi in an jima da daddare ki ciki to ki nashe nashe inna to a taho min da kaza shikenan shikenan a taho min da kaza ka isa eh ka isa ka isa kaza ka isa an gama inna a taho min da kaza an gama inna ke dai Allah ya saka da alheri Allah ya ja kwana amin